farko na kankanin farko. Amma na ɗinka ne farko, shirin ka bai kama da saura ba. Iya wanda ya kawata a taura domin cikar nufinsa, da yau shiri a injila da raya ka'idarsa, da a zikirin wanda ya taro abinda dukansu ba su taro ba. Inda kai nufin kadai ta zatin ka sai kai nubuwa da kanka, cikin nufin karamu kai jukunan da ya su biya ka. Kace akwai cikin da yin yano su bi shi ba bi irin na wasa ba. Kamar salati daban da sauran salatin kan dayararka, kwatankwacin rahama ɗari wacce kai wa bayi shirinka. In ka yi sai kai nufi ga hadarori su yi shi ba sai an gidaya ba. Da Ali ya saka sabai wa'yanda babu irinsu, irin kusancin da ya kusance su babu damar barinsu. Asa da kiwar isa uwar mata waliyawa ya soki bai kai ba. Bara motsa in kara yin sallama ga su kyan muhinsu, ladan ibada ga mutan farko a takace har na yanzu. Sirrin sa'adar da tun azal faris da shi ne ta wanzu ba wai ba. Ita salamun alaika ya sami annidaya da gaske, salamun alaika martabar shafa'a da aike. An saka mun abin da kakewa na gunka ba dai ina kasidu ba. Yana yanzu mu yana dazin siya mun bayyana, ya alifan ilawa albaki ai kafu karfin rufewa. Ya shirin tanadin ajin farko hada da ƙarshen ta ba ta irga ba. In kadimu shi ne ya tsara shingen ka ya zuba kayan cikinka, ya kewaye ka da martabar suke ya nuna gata a kanka. Ya baka tutar wani abubuwan nan ne da ba da hannu ake haƙowa ba. Banin farko iya sharafa ka da wasu sunaye da kai kalai aka bawa. Ya ɗabi wasu ma daga cikin nasa ya baka dukai da dawa. Ya kera sufar kamar shiga zatin ilahiya ba shiga ta bauta ba. Abdullahi goyayye ba a ambatan ilahun ka ta siyan hada da kiranka. A kira ba a ambatan Allah ga waninsa ka shirka, amma kai kora baka da shi da shirkar da cikin ta banga tuba ba. Abadu tabbatacce ne ya sanya hannunsa a cikin komai da ya alaka da naka, ya kusanta da inda ya yi nisa domin a sanya na ɗaka. Ya matsara da kusan da ta yi kusan da ba za ta kusanci zaɓe ba. Hakika ne kawai tsira. Ya galjama alfar da zaɓen da wanda ba
baka addini madawwami ba mai cikewa ba. An baka mata, an baka ƴaƴa, an baka baiwar iyaye, an baka rinduna ta alfarma masu sa ai hawaye, kuma garinku ne garin Allah ba a kai ka mutunta baki ba. An baka ƙarfin kula a kan zumunci, an baka ƙarfin kana'a, an baka afuwa ga tsananin hakuri makurabun wafa'a, an baka ƙarfi cikin yakini tawakkalin ka ba dai karatu ba. An baka kyau, an baka sufofi masu rikitar da harshe, an kulle kofar dukan misaloli da nasu sa ayi kushe, ko zatin zubi na bashariya ba a yi ka irin halittu ba. Dan Muhammadu an baka kwarar jinin rububiyya ba a wauta gabanka, ko da wautar aka nufa to kakan sakan za ta sauka. Cikinka ne ganiyar jamalawa da kai ne rasa na kallo ba. An baka iko, an baka tasiri duk a inda ka sauka, ka shigo adila ta arabawa ka gwada kai ne abunka. Duk gurin da ka shiga kai aiki to wani ka ba zai yi motsi ba. An baka kima da wata alfarma da ba a bawa waninka, a tara nau'in abubuwan girma da babu sai in agunka. An ɗaukaka ka saman mukamin da kai kaɗai kake ɗaya ba biyu ba. Madun faridun ya baka bayarwa cikin abin da kai kaɗai ya kamawa, ya ambace ka da cikakke wani ka sunan sabawa, ya yi matar da wani ka yunwa ya ci da kai daga gunsa ba ci ba. An baka komai jin sanda ba komai, an baka koman gurinmu, in kai yabawa abin da za a raba kai yabawa kasanmu, kai yabawa dukan bayanan abin da za a yi akan mu ba ɗai ba. In kai ilawi yabawa littafin da babu shakku cikinsa, kai ilawi ya yi ka kasa ba da duk wani ka abunsa, ya ta kalli da kai hawayin da har jibirin ba za ya saka baki ba. An baka shirya, an baka annabta, an baka hannun rikewa, in ka tawadu na kwanta lissafi mai hana ƙarya fitowa. Amma ka iya ji da matsalar bayi ko lallai baka gaza wannan ba. Kowa ga kai yake nufin kara da duk irin matsalar shi, ga mutum aljanu da dabbobi teburi an saka shi, da buɗe kai an saka ka alƙali duk yadda kai bata canja zane ba. Ahmadu farko an baka kallo cikin guyu ba tuko ba ido za ka gamu, kana ganin ayyukan dukan kaunu da duk abin da ta samu, ka san makomar ko da sunansa da abin da ba zan tunana ba.
cikinta. Abin da rai ya raya kana kallo ko ba a yi furci da baki ba. An baka karfi cikin gidan kallo ita bayan jikinka. Kana ganin kanka gaba ɗanka kuma da bayar idanka. Kana gani ko idan kana bacci ba baccin irin mutane ba. A tsayi fani ka zami sama sama idami. Inda dukkan kauni za su taru guri guda mahabubi. To da kallo guda za ka gane adadin su ba sai ka gidaya ba. Abinda za ka da jijiya ba sai tuna a samu abunka. Kana fitar da ruwa ta jasadin da ba iyaya suka ba. Tafiyar ka sufar tirawa ce ba irin ta mutum kake yi ba. Yanayinka yana zuwa daidai da bigiran da ka sauka. Na jar cikin jahannama ka je kaga abin da idanka. Wani zubin ma ka kanka tashi sama kuma ba da fuka-fukai kake yi ba. Ba na wasa bane Amadu, ba na wasa. Abinda ba a magana da shi kai idan ka zo za ku gana. Ka motsa da hannuwanka kana hannun sai da Amina. Kana zama da wasu halittun da ba su kibuta ta gun mutane ba. An tattare baiwa a hannunka abun ba a cewa. Kuma babu in ka sanya hannunka yanzu sai fitowa. Jakan akuyar gidan ummu ma'abadin ka tarinta bai kawo ba. Jikinka yayi daban da saura da jikunan duka halitta. Duk tsawon abu idan ya zo maka daf sai ya koma gajarta. A rayu cikin mala'iku ba a ce da ɗai sun fi ka girma ba. Amadu, ba na wasa ba. Ga tsawon zamani tsayin nisa domin kana da jagwaye. Me sanya ce babu kai a zamanin idansa sai ya tsiyaye. Aiki kana rayuwa da aikinka su mahadi ba su boya aike ba. Ka zo a farko, ka zo a ƙarshe, ka zo a dogon bayani. Ka zo a inda ba kansa babu sama, ka zo a ainihin yakini. Ka zo a inda kai kaɗai ka saka takalma ba a manunin cirewa ba. Kai ka amsa tambayar Allah, kai ka fara ganin sa. Kai ka san ainihin ayan da yake, kai ka san ayyukansa. Kai ka ɗau nauyin bayanansa ba kamar sun farshe ba bai ba. An keɓance martabobinka da babu dama a samu. Ga maziya da kususiya mai jigatar da laumu. Ko idan waki yana ƙarya ba za ya ƙarya ta wanga motsi ba. Nadinka ne farko na ya sai dalbari ya ci gaba bawan kashe. Kullum ina ta yin kwanayin kamun gani daga ruhi. Sama su da za na dinga ganin
ka ba sai a bacci ba. Kaban abin da ka ba wa Hassanu, kaban abin ɗan rawa, kaban abin da ka ba wa Hamza jiya bani ƙarfin fasaha. Hau da ni birnin ulumatu da fahimtar abin da bai zo ba. A raina mun ba da soyayya kuma ni ma na samu. Abin asiran cikin bugun daidai da babu sai in abunmu. A ɗauke zuciya daga tuhumar kowa akan abin da ba zan hukunta ba. Kai salati so numfashin masu muradin Madina, a kadarta in suka yi niyya a ba su dama su gana. Da salatin su faɗi masu ban abin da ba su tamba ba wa wani sha'iru ba. A mukami na ɗinka ne farko, a ruwaya na ɗinka ne farko, a mutunci na ɗinka ne farko, a karamci na ɗinka ne farko, a ibada na ɗinka ne farko, a salawa na ɗinka ne farko, inganci na ɗinka ne farko, a zumunci na ɗinka ne farko, a buruzi na ɗinka ne farko, a kiyawa na ɗinka ne farko, a jamala na ɗinka ne farko, a kamala na ɗinka ne farko, a sa'ada na ɗinka ne farko, a wasila na ɗinka ne farko, a fadila na ɗinka ne farko, daga Allah na ɗinka ne farko, daga Allah na ɗinka ne farko, kuma ba a naɗa wa kowa ba.